One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Harin Boko Haram ya kashe sojojin Najeriya da dama a Borno. Rahotanni daga Najeriya na nuna cewa sojojin Najeriya da dama, ciki har da kwamandansu, sun rasu a wani hari da mayakan Boko Haram suka kai musu a sansaninsu da ke garin Malam Fatori na ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. Wasu bayanai na nuna cewa sojoji da suka mutu sun kai mutane 27 yaƙi da kwamandan nasu. Wasu kafofi sun rawaito cewa majiya mai ƙarfi ta shaida musu cewa maharan sun yi wa sansanin dirar mikiya ne, inda suka yi taɓa ta gashi da dakarun Najeriya tsawon sa'o'i da dama a ranar Juma'a 24 ga watan nan na Janairu shekara ta 2025, inda suka yi nasarar cin ƙarfin sansanin. Sojojin da suka tsira daga harin sun tsere daga sansanin, in ji rahotanni. Bayanai sun tabbatar da cewa mayakan masu ikirarin jihadi sun je sansanin da motoci masu bindigu a kansu. An ji wa sojoji da dama mummunan rauni, yayin da wasu da yawa kuma ba a san inda suke ba, kamar yadda tashar talabijin ta ce wata majiya ta shaida mata kwamandan rundunar Laftanar Kanar Alhari da wasu manyan sojoji biyu da suka hada da babban daraktan kula da lafiya na sansanin na daga cikin waɗanda aka kashe. Sansanin na Malam Fatori na wajen da ke da tazarar kilomita 2 ne kacal daga garin Bosso na jihar Nijar da kan iyakar a yankin tafkin Chadi. Sai dai kuma wata majiyar sojoji ta shaida wa tashar talabijin ɗin cewa an kai harin ne a sansanin lokacin da dakarun ke sintiri, inda mayakan suka yi musu kwanton ɓauna da ya kai ga kisan kwamandan nasu. Har yanzu hukumar sojojin Najeriya ba su ɗauki mataki ga lamarin ba. To masu sauraron mu, wanda Allah ya ji wanda suka riga mu gidan gaskiya. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun dora. Sunana Muhammad Sabilu Nkeke. Mun gode. Zagaye sauki. Zan zo in kwashe ku sai mu fantama. Sun zauna kuma wayata ba network.